A ƙarshe dai bayan turka-turka tsakanin Nafi'u Bala Gombe da Sanata David Mark, a wannan ranar dai kotun tarayya ta tabbatar da nasara ga Sanata David Mark, ma'ana ɓangarorin da 'yan adawa suke da ƙarfi, sannan kuma ta rushe wancan hukunci na baya da aka yi na cewa wato shugabanni da sauransu hukuncin da dai kotun ta yi na farko. A yanzu haka dai yana nufin cewa Sanata David Mark ɗin shine halastaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, kuma ana da yaƙinin cewa wannan nasara za ta tabbatar da jam'iyyar ADC ta kasance jam'iyya marar rigima, kuma a wannan karon an yi fatali da dukan bukatoci da kirayen da wato Nafi'u Bala ya yi na kalubalantar su Sanata David Mark. A yanzu haka dai Nafi'u Bala ya zama wato tsoho ko kuma mai suka da wato neman zama shugaban jam'iyyar ADC, inda David Mark shine cikakke kuma halastaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Wannan nasara dai za a iya cewa abin so ne ga dukan 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da gabatar da murna da kuma shagulgula na murnar tabbatar da David Mark ɗin. A yanzu haka dai wato wannan hukunci na da nufin cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC an ba da umarni da ta mai da sunan David Mark a shafinta, da wasu da jigajigan jam'iyyar ta ADC da wato ita INEC ta cire sunayensu, kuma da ake fargaba cewa ba lalle a shiga zaben 2027 da ita jam'iyyar ADC ba. Wannan dai kotu ta share tantama kuma ta tabbatar da nasarar ita jam'iyyar ADC, musamman ma ɓangaren shi David Mark da ake tsammanin cewa aka cire sunaye da kuma dakatar da su daga shiga wasu al'amura na wato tarurruka da suka shafi jam'iyyar ta ADC. Yanzu haka dai Sanata David Mark shine halattaccen cikakken ciyaman ko kuma shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa, kuma ana sa ran nan da ɗan wani lokaci za a mai da sunan David Mark a shafin wato hukumar zaɓe ta ƙasa ta Najeriya INEC.